Wata mata ta roƙi kotu da ta tilasta tsohon mijinta ya karɓa yaransa. Ko meye dalili? A birnin Iko kuwa wani mai gadi ne aka kama bisa zargin yi wa yarinya 'yar shekara 5 fyaɗe. To Allah ya kyauta. Wata mata mai suna Maryam Najib ta roƙi kotun shari'a da ke magajin gari a jihar Kaduna da ta tilasta wa tsohon mijinta da karɓan 'ya'yansa. Yaran dai maza ne guda biyu masu shekaru 8 da 10. Mai ƙarar, wacce ta yi bayani ta bakin lauyarta Kabir Alhassan, ta ce tsohon mijinta Abdulkarim Muhammad ya sake ta ne a shekara ta 2016. Inda ta kwashe tsawon shekara 8 tana hidima da yaranta. Ta ƙara da cewa Allah ya fito mata da mijin aure, a dalilin haka ne take buƙatar mahaifinsu ya ɗauke su. A nashi kariyan, wanda ake ƙara ya ce yana kula da yaransa yadda ya kamata, sai dai ya ce ba shi da labarin Maryam za ta sake aure. Har ma yake cewa bai san inda zai saka yaransa ba idan ya karɓo su. Tuni dai alƙali Anas Khalifa ya ce dole ne ya karɓa 'ya'yansa tun da shi ya haifa. Amma bari mu ji daga bakin lauya. Masu kallo, kafin nan kar ku manta ku danna subscribe da kuma like domin samun labarai da ɗumi-ɗumin su. Ita Maryam Najib ta shigar da wannan ƙara ne ranar 29 ga watan Julai 2024. Yau kuma aka ba mu domin mu zo mu gabatar da dalilin jawabin ƙaranmu. Kuma mun gabatar da jawabin ƙaranmu. Jawabin ƙaranmu shine kuwa sun yi aure ne, sun haifi yara guda 2, tsawon shekara 8 ya sake ta tana ɗawainiya da waɗannan yara guda 2. To yanzu ta samu mijin da ya ce aure, ta ce zai ɗauki yaran shi, ya ce shi ba zai ɗauka ba. Saboda yana wuyan ɗawainiya, zai son ya ci gaba da ɗaukan ɗawainiyarsu da makarantarsu da lafiyarsu da kulawa da su. To yin da ya sa muka kawo gaban wannan kotu kenan, kotun shari'a magajin gari da yake nan garin Kaduna, muka ce to muna son kotu ta umarce shi ya amshi yaran shi tare da kuma ba shi umarni ya ci gaba da ɗaukan ɗawainiyarsu kamar yadda shari'ar musulunci ta tanadar. To shi da kotu tambaye shi ka ji jawabin ƙaransu da suka yi kuma ga roƙon da suke ma kotu. To buɗe bakin shi kam sai ya ce shi bai san da zai aje yara ba. Bai san da zai aje yara ba, saboda haka ita ta ci gaba da riƙe shi. Ita kuma tana so ta yi aure, duk mutum da ya zo zai aure ta sai ya ce mata wannan yaran ba za ta taho da shi ba. Kuma tana so ta yi aurenta saboda shekarun aurenta bai wuce ba. Ba wai tsohuwa ba ce, ba dattijuwa ba ce. To ko ta ce to in baka san za ka 'ya'yan ba, to ina za mu kai su mu? Ba kai bane ka haife su? Ya ce shi ne ya haife su. Tunda ta ce to tun da kai ne ka haife su, ko musulunci ya baka dole sai ka kula da ɗawainiyarsu. Dole sai ka nemi inda za ka aje su. To shi ne fa da ya ga kotu da gaske take yi, shi ne ya ce a bashi sati 1 zai nemi inda zai ije su. To yanzu kotun ta ce a bashi sati 1. Mun ce to ba damuwa, a bashi sati 1 ya zo ya makota bayani inda zai ije shi. Don mun makota bayani mun ce bayan ta bashi ƴaƴan, muna so kotu ta ci gaba da supervising, kula da ɗawainiyarsu, saboda yara kar su zo su zama 'yan ta'adda a cikin al'umma. Na yi mamaki ma, wani kes ɗin za ka ga baban yana so ya riƙe 'ya'yan shi, ya dage yana so ya riƙe 'ya'yan shi, zai ɗauki lauya ya kashe kuɗi. Amma shi wannan an ce zo ka ɗauki 'ya'yanka, ka ce ba ka so. Kuma an tambaye ka kai ka haife su, ka ce kai ka haife su. To in ba ka ɗauki ɗawainiyarsu ba, wa kake so ya ɗauki ɗawainiyarsu? Ai ta yi ƙoƙarin shekara 8 tana ɗauke da ɗawainiyar yaran nan, ba ta taɓa gajiya ba. Yanzu tana so ta yi aure, ta ce zo ka ɗauki ɗawainiyar yaran nan. So kake gaban mace sace su ɗaukan maka ɗawainiya? An sa rana ita yau ne on the 19 kenan, 19 August 2024 insha Allah. Lokacin kotu ta ce ya zo da shirin ɗaukan 'ya'yan shi. Kuma an ce mu zo da kayansu, kuma kotu za ta sa wanda zai je duba ina zai aje su. Kuma kotu za ta ci gaba da duba
ya ci gaba da supervising, tana lura da yana ɗaukan ɗawainiyar nasu kamar yadda alƙali zai ba shi umarni koko. A birnin Iko kuwa, Wannan jihar shi. Lagos, wani mai gadi ne ya shiga hannun hukuma bisa zargin yi wa yarinya 'yar shekara 5 fyaɗe. Kotun Majistire da ke Ikeja na jihar ta sakaye mai gadin ne ɗan shekara 31 mai suna Bashir Ibrahim a gidan gyara hali na Kirikiri bisa zargin lalata da yarinyar makwabcinsa. Ibrahim dai mazaunin unguwar Ojodu Baja ne da ke jihar. Ɗan sanda mai bayanin ƙara ASP Raji Akim ya ce Bashir ya aikata laifin ne a ranar 25 ga watan Yuni akan yarinya 'yar shekara 5. Alƙaliya Bola Osunsani ta kore roƙon wanda ake tuhuma na rashin hurumin kotu, inda ta tura ƙarar zuwa ma'aikatar zartar da hukunci na DPP don neman shawara ta fannin shari'a. Ta ɗage ƙarar zuwa 12 ga watan Satumba ne don samun shawarwarin yadda za a gudanar da shari'ar daga DPP. To a nan dai sai dai mu ce Allah ya kyauta. Masu kallo, shin wani labari ne ya ba ku mamaki, takaici ko dariya? Ku rubuta a comment.